Shata Garkuwa FM ke kawo muku wannan shiri. A buɗe kunnuwa. a kuma buɗe zuciya domin jin labarai masu ƙayatarwa. Ɗauke da darussan hannunka mai sanda. Taro muka yi kan matsalolin da suke addabar ƙasar mu a yau, na fyaɗe da kuma 'ya'yan da ake zubarwa, waɗanda aka haife su, wato 'ya'yan da ake haihuwarsu ba tare da aure ba. Gaban Hasiye mungun faɗuwa lokaci guda kuma ta bi barista da kallo a ran tana faɗin. Bayan na san ki na kuma san halinki, wallahi da sai in ce zagina ne kawai kike. Kina ji na? Barista ta katse Hassu daga dogon tunanin da ta faɗa, da sauri Hassun ta gyaɗa kai tare da faɗin, anti. Barista ta miƙa mata hotunan tana faɗin, amshi ki kalla. Wai irin zaburar da Hassu ta yi har sai da barista ta matuƙar nadama da bata hotunan ta kalla. Da sauri Hassu ta miƙe tamkar wacce aka danna wa mashi. Barista ta miƙe cikin sauri tana faɗin, lafiya me ya faru? Hassu me kika gani ya ɓata miki rai? Ko cikin maganganuna ne? Ina, Hassu dai bata saurara daga kukan da take yi ba. Lallashin duniya babu wanda barista bata mata ba, amma sai da ta ci kukanta har ya ishe ta. A lokacin barista ta ƙule iyakar ƙulewa, kuma ta fahimci Hassu yarinya ce da bata da daɗin sha'ani. Sam bata lallasuwa. Don hakan da azuma barista ta miƙe ta tattara hotunan da Hassu ta yasar a ƙasa. Ko da ta kammala kwashe su, bata kalli idon Hassun take ba, a maimakon hakan ma kawai sai ta juya da niyyar shigewa ɗakinta. Da sauri da gudu Hassu ta ƙarasa ta rungume barista ta bayanta tana ci gaba da kuka mai tsanani. Tare da Rukayya Abdullahi Sabo. Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin da hukumar gidan rediyon Garkuwa FM wasu shirye-shiryensu akan Megahertz 5.5 bisa zangon FM a nan birnin Sokoto suka ɗauki nauyin kawo muku. Littafin Keta Haddi na marubuciyar Asma'u Lamido shine za mu ci gaba da karanto muku. Kuma har yanzu Nuhu Abubakar Dambuwa ne zai ci gaba da tace muku shirin. Kuna tare da shirin hikayar marubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda na karanto muku cewar Hassu ta rantsar da kai ƙasa a yayin da barista ta miƙe tana faɗin. Tun da kin ƙi zan ƙyale ki, na kuma haƙura da son jin koma menene daga gare ki, amma hakan baya nufin na ratse ƙofar taimakon ki ne. A'a, zan yi ƙoƙari in haɗa ki da ƙungiyoyi masu kare martabar ire-iren ku. Walau ƙungiyar kare martabar mata, ƙungiyar tallafawa marayu, ko kuma ƙungiyar kare rajin bil'adama. Hassu ta yi saurin ɗago kai tana faɗin, yaushe ƙungiyoyin za su fara aiki? Don tsananin haushi barista ko kallonta ba ta yi ba, a maimakon hakan ma sai ta fara shirin miƙewa a daidai lokacin kuma aka ture ƙofa. Yanzu kuma littafin zai ci gaba. Nanin yara ce ɗauke da ɗiyar barista 'yar kimanin shekaru 1 da watanni 2, tana ganin uwarta ta fara ɓangale baki tare da mimmiƙewa. Barista ta ware hannu tana faɗin, come on my baby. Da sauri ta faɗa jikin uwar, tana mata tana sharar da Rukayya. A yayin da Rukayya ta zuba wa uwar ta da idanuwa lokaci tana sanya ajiyar zuciya. A wani ɓangaren kuma Hassu ce ke kuka mai ƙarfi. Barista ta bi ta da kallo. A wannan karan ba ta yi yunƙurin ba ta haƙuri ba, don kuwa ta san kwatankwacin kunci irin wannan. Hassu ta ɗan dafe ƙirji da sauri, jin bugun zuciyar da ya ƙaru. A cikin ƙarfin hali ta miƙe idanuwanta sun yi waje lokaci guda kuma duhu ya fara mamayar ta. A wuɗe take faɗin, na miƙa wuyana a gare ka ya Allah. Ya Ubangiji na ka ɗauki raina a cikin salama. Anti kada ki bar ni da kaɗaici, kada ki bar ni da kewa. Mutuwa zan yi. Bata kai ƙarshen maganganunta ba, kawai sai ganin ta faɗi a rikice ta baya. Kogon kuka ta yi cike da kuma riƙo da kiɗimewa barista ta miƙe tsaye da Rukayya gefenta. Tana jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayin da ya kira Rukayya ta ware baki tana ihu. Haɓarta ta karaɗe da kukan baby rap da kuma salallamin barista. Cike da ƙarfin hali ta buɗe firij ɗin da yake a gefenta, ta jawo babbar gorar ruwan son da take a gefenta ta yayyafa ma Hassu, amma ina, Hassu na kwance ko gezau. Don hakan da sauri ta
amshi shawarar da zuciyarta ta kawo mata na kiran likita. A cikin ƙanƙanin lokaci ta zaro wayarta, ringin na farko ya taɓe. Bata ko tsaya sallama ba, kawai ta ce masa ka iske ni gida yanzu. Tana ajiye wayar ta nufi ainihin gidanta da sauri ta bar Ruƙayya a hannun nani ɗinta. Tana tsala ihu bata ko kula su ba. A tsakar gida ta tadda Mama Habi. Kallon mamaki ta mata ta san babu lafiya ta ce ina Ruƙayya. Barista bata iya magana ba illa nuna mata gidanta da take yi da hannu. Barista ta ruɗe iyakar ruɗewa, don kuwa a halin da take a ciki na shari'u kala-kala na manyan ƙasa, 'yan kasuwa zuwa 'yan siyasa da yawan mutanen da suke jan haushinta. Idan har ajalin Hasiya riske ta a cikin gidanta tana a cikin bala'in da babu mai iya fitar da ita sai Allah. Haka Mama Habi da sauran jama'ar gidan suka yi sauran ficewa zuwa gidan barista lokaci guda suka ciciɓe Hassu zuwa babban falo. Aka ƙware ƙarshen AC. A cikin abin da bai gaza mintuna 15 ba likita ya iso da kayayyakin aiki. Suna ganin shigowar shi suka fice. Aka bar ɗakin daga Hassu sai barista sai likita. Hakan ya yi ta allurai da kuma gwaje-gwaje a cikin mintunan da basu gaza 40 ba Hassu ta fara numfasawa. Wannan abin da ya faru ya ƙara sa Hassu ta ƙara shiga ran barista ƙwarai ba ɗan kaɗan ba. Ta kuma yi imani da lallai ba ƙaramin baƙin ciki yake tattare da zuciyar Hassun ba. Da hakan ta ajiye maranta ba za ta ƙara tunkararta da son jin komai daga gare ta ba har sai idan ita da kanta ta amince da hakan. Sannan ta ƙudiri aniyar da zarar Hassun ta fara samun sauƙi za ta binciki rayuwarta ta karatu. Idan har akwai dama za ta mai da ita makaranta aƙalla don ta rage mata raɗaɗin da yake damun rayuwarta. A cikin kwanaki 5 bayan doguwar sumar da Hassu ta yi, ta dawo garau kamar ba ita ba, amma Hassun tamkar haɗin baki tana matuƙar damuwa da damuwar barista. Hakan kuma ba ta jin daɗi ta farka a gidan bata ganta ba. Idan kuwa ta dawo aiki sai ta ji kamar an mata gafara ga baki ɗaya. Sun gane sun damu da junansu. Don hakan ne ma ita barista sam bata yi yunƙurin mai da Hassu can gidan su Mama Habin ba. A ranar wata Saturday ranar Asabar da misalin karfe 11 na safiya bayan ficewar Manjo mijin barista. Hassu da barista suna zaune a babban falon gidan. A can ƙwaryar falo kuma Baby Rack ce zaune bisa kekenta tana wasa da 'yan babies ɗin wasanninta. Barista ta jawo remote tana da tanar guda. Muryar shugaban ƙasar Najeriya da sauri barista take faɗin. Allah ka kawo wa ƙasar mu Najeriya agaji da matsalolin tsadar rayuwa da ƙasashe. Hassu ta ɗan gyara zamanta ta zaba a akwatin talabijin idanuwa tana faɗin al'amarin gwamnatocin mu a yau sai dai addu'a kowanne shugaba ya hau da nashi salon mulkin. Amma anti kina ganin akwai yiwuwar ƙasar mu ta dawo kamar baya? Barista ta dakatar da Hassu daga tambayar take mata tana mai da ganinta da kuma hankalinta akan akwatin talabijin ɗin tana kallon yadda shugaban ƙasar ke ɗaukar alkawari akan tsaida cikakken tsaro tare da ba da tabbacin zuwa nan da 'yan wasu ƙanƙanin lokaci. Faɗace-faɗace da kuma kashe-kashe zuwa asarar dukiyoyi zai zama tarihi. Barista ta murmusa a hankali take faɗin ga mu dai ga Allah, amma gyaran ƙasar nan a cikin ƙanƙanin lokaci ba abu ne mai sauƙi ba. Hassu ta jinginar da kanta a bayan kujera tana faɗin Allah ka gyara ƙasata, ka kawo mata sauyi mai amfani. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ya dawo da Hassu a dogon tunanin da ta faɗa da azama ta miƙe tana faɗin waye. Ɗaya daga cikin sojojin da suke hidima wa gidan ne. Ta tura ƙofar yana tsaye hannun shi riƙe da farin envelope. Ya miƙa mata yana faɗin saƙo ne aka kawo mu Hajiya. Barista ta amshi envelope ɗin ta amsa tana murmushi faɗi take. Ta ce wannan mai hoton da azama yake shekaran jiya da yamma kawai har ya wanke waɗannan hotunan. A hankali ta yaye gam ɗin da yake lullube da bakin envelope ɗin. Lokaci guda kuma ta zazzage hotunan ga baki ɗaya. Tana kuma yi wa Hassu bayanin hotunan da kuma dalilin ɗaukar su. Taro muka yi kan matsalolin da suke addabar ƙasar mu a yau. Na fyaɗe da kuma 'ya'yan da ake zubarwa. Waɗanda aka haife su wato 'ya'yan da ake haihuwarsu ba tare da aure ba. Gaba Hassu ya mungun faɗuwa lokaci guda kuma ta barista da kallo a ran tana faɗin. Bayan na san ki na kuma san halinki
wallahi da sai in ce zagina ne kawai kike. Kina ji na? Barista ta katse Hassu daga dogon tunanin da ta fada da sauri. Hassan ta gyaɗa kai tare da faɗin, anti. Barista ta miƙa mata hotunan tana faɗin amshi ki kalla. Wai irin zaburar da Hassu ta yi har sai da barista ta matuƙar nadama da bata hotunan ta kalla. Da sauri Hassu ta miƙe tamkar wacce aka danna wa mashi. Barista ta miƙe cikin sauri tana faɗin, lafiya me ya faru? Hassu me kika gani ya ɓata miki rai? Ko cikin maganganuna ne? Ina Hassu dai bata saurara daga kukan da take yi ba. Lallashin duniya babu wanda barista bata mata ba, amma sai da ta ci kukanta har ya ishe ta. A lokacin barista ta kule iyakar kulewa, kuma ta fahimci Hassu yarinya ce da bata da daɗin sha'ani. Sam ba ta lallasuwa. Don hakan da azama barista ta miƙe ta tattara hotunan da Hassu ta yasara a ƙasa. Ko da ta kammala kwashe su bata kalli idon Hassun take ba, a maimakon hakan ma kawai sai ta juya da niyyar shigewa ɗakinta. Da sauri da gudu Hassu ta ƙarasa ta rungume barista ta bayanta tana ci gaba da kuka mai tsanani. Barista ta sassautar da murya yayin da idanuwanta suka kawo ƙwalla tana faɗin, ya kike so in yi da ke ne Hassu? Kullum a cikin lallashinki da kuma tausaya miki nake a ga dukkan alamu, ke baki gan hakan ba. Haba Hassu, ina biye da ke ne kawai, don na san irin ciwon da na ɗanɗana, na san ƙunar shi. Hassu ta kwantar da kanta bayan barista tana faɗin, anti wani taro ne kuka yi da barista Abdullahi Babarbare. Da sauri barista ta janye jikinta daga Hassu tana faɗin, a ina kika san zuri'ar Babarbare? Hassu ta yi marmashin takaici a hankali take faɗin, don Allah wani irin taro kuka yi? A wannan kwaron kwakwalwar barista ta fara ɗaukar zafi ƙwarai, musamman da ta jiyo ta yi Hassu kallon tsanaki, ta kuma ƙara duban kwale-kwalenta na 1111 ɗin da yake a kumatunta ta gefen fuskar Hassun, wanda yake nuna alamar farko ta famili ɗin alƙalin alƙalai, wanda a wannan shekarar shi ya amshi a kyautar girmamawa ta musamman na ƙasashen tsaron alƙalai, wanda ya taka muhimmiyar rawa a lokacin shi. Ya kuma ba da kyakkyawar gudunmuwa a ƙasar gabaki ɗaya. A waɗe barista take kallon Hassu kallo mai cike da tuhuma. Ta ɗaga murya da ƙarfi tana faɗin, me ke faruwa ne? Me kike tsammani da gidan su Justice Adamu? Me ke tsakaninki da gidan su Justice Adamu? Hassu ta sake rushewa da wani irin sabon kuka. Barista ta zazzaro da idanuwanta waje tana faɗin, mu je maza Hassu, ba dai baki kika haɗo da su don ki zo ki cutar da ni ba. Duk wanda ya kwana ya tashi ya faɗi a garin nan ya san matsananciyar gaba da take tsakanina da gidanku. A maimakon barista ta zauna kamar yadda ita Hassun ta yi, a'a, sai ta nufi tebar da take ajiye waya ta hau da nadannan lambobi a cikin abin da ba zai gaza da ƙiƙu ba, ta samu lambar da take so. Bayan ta gama ne ta kalli kan wayar ta dawo ta zauna. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ma kanka ta fara kogan tunani. Mintuna 15, 20 har zuwa 30 suna nan zaune shiru-shiru, babu wanda ke magana illa zantukan zuci wanda su kaɗai suka sani, sai kuma Allah da ya halicce su. Zuwa can an jima aka tura kofar shigowa, lokaci guda barista ta saki ajiyar zuciya tare da faɗaɗa fara'ar tana faɗin, har raina ya yi sanyi. Shigo ciki mana, kin tsaya kina kalle-kalle. Mai shigowar ta ɗan yamutsa fuska tana faɗin, a'a, wasu canje-canje ne na gani wanda idanuwa na ke tantancewa. Hassu ta ɗan zamo daga kan kujera tana gayar da matar da ta ji barista tana kira da barista Lami Lawal. A ciki ta amsa. Kana barista Kausar ta jata ɗaya daga cikin ɗakunan da suke jere a falon. Suka bar Hassu kaɗai tana zance da zuciyarta. Sun ɗauki aƙalla kusan awa 1 da rabi. Sannan suka fito suka nemi kujera suka zauna suna fuskantar Hassu. Barista Kausar ita ta fara magana kamar haka. Kina take fahimce ne hotunan da kika gani ɗazu har suka tayar da hankalinki, wani taro ne muka yi da ƙungiyar lauyoyi da kuma alƙalai na ƙasa akan sha'anin fyaɗe da kuma 'ya'yan rariya. Kina ji na? Hassu ta yaɗa kai. Barista Lami ta amshi zancen da sauri tana kallon Hassu tana faɗin, ke ba abin da ya tara mu a nan kenan ba. Menene musabbabin zuwan ki gidan nan? Da sauri barista Kausar ta katse Lami ta ce, a'a, ba wannan bace hanyar da za ta bullar da mu. Ki bari mu bi komai a hankali, ta nan ne za mu gano bakin zaren Hassu. Barista Kausar ta ja sunanta cike da nusarwa tana faɗin,
Mene mai musabbabin barewar ki gida? A hankali Hassu ta janye kafafuwanta ta takure kwarai tare da ƙara jawo ɗaya daga cikin hotunan nan. Ta nuna wasu jerin mutanen mata da maza guda 11 tana faɗin. Waɗannan mutanen suna da kamisho a dukkanin halin kunci da kuma takaicin da na samu kaina. Hassu ta gyara zama ta fara basu labarin kamar haka. Sunana Hassu kamar yadda na faɗa miki a baya. Alhaji Bamalik Isa Dagatta shi ne mutum na farko da na fara buɗar idanuwana da shi a matsayin mahaifina. Da sauri suka cire idanuwa suna wa Hassu wani irin kallo mai alamun tuhuma da kuma tsananin mamaki har sai da zancen zucin Lami ya fito a fili. Alhaji Bamali ke da wannan 'yar anya, amma dai tsarin gidan Bamali Isa tsari ne irin na manya-manyan gidajen ƙasar nan. Gida ne mai yanayi da kuma unguwa guda. Misalin karfe 11 na ranar gidan ya ɗauki shiru kamar kowane lokaci irin wannan. Kai idan baka sani ba za ka rantse da Allah babu kowa a ciki. Hakan yakan samu asali ne da daɗewar 'ya'yan gidan zuwa makaranta. A yayin da wasu hidimtawa gidan kawai suke a can ɓangaren su kasancewar kowannensu ta kammala aikinta na safiyar wannan ranar. Sai kuma can an jima idan da rana duk za a farfito don hidimar abincin rana wanda suke farawa 12:30 zuwa karfe 3. Komi ya kammala. Tsayin ranar daga barista har Lami da kuma Hassu yine suka yi zungur sallah kaɗai ce take tada su a yayin da idanuwa Hassu ke tsiyayar da hawaye. Yayin da fuskar barista Lami ta zamto babu yabo babu fallasa. Misalin karfe 5 na marmacin ranar bayan sun kammala sauraron labarin Hassu suka turke ta a ɗaki suna son su tabbatar da al'amarin. Kada su kai kes ɗin gaba ya kasance sun kwana a ciki. Barista Lami ta ƙwarawa Hassu idanuwa zuwa can ta ce, kin tabbatar dukkanin abin da kika faɗa mana hakan ne aka yi? Hastar rantsi da Allah babu ƙarya ko kuma ƙari dukkanin abin da aka yi shi ta faɗi. Barista Kausal ta ɗan maida bayanta ta jingina da kujerar tana faɗin. Ya zama tilas mu taimakawa rayuwar yarinyar nan, amma wani hanzarin ba ta hanya ta ba. Zan danka komai a hannun ki Lami, don Allah ki tsaya tsayin daka ki taimaki yarinyar nan. Ki sa a ranki kamar ahalan ko riƙayya na tura miki. Lami ta ɗan kalli Kausar a cikin wani irin siga mai wuyar ganewa faɗar ɗaya zuwa can ta ce, ke me zai hana kiki taimake ta? Barista Kausar ta zara idanuwa waje tana faɗin kin fi kowa sanin rikicin da yake tsakanina da famili ɗin alƙalai. Ina ce ko ni ce na ce zan tausaya mata ke me hana ni ce. Haba ki yi tunani fa. Lami ta yatsa na fuska tana faɗin wannan shine right time naki da za ki rama abin da suka yi miki na baya a can. Ai shari'a ce ba wata alaƙa ta daban ba. Ki tuna ki lauya ce mai zaman kanta kina da ikon kanki ba da ikon wani ba. Da haka ki cire komai a ranki, ki sa riga, ki fada a cikin kotu, ki kace-kace da su Aminu. Ina faɗa miki. Ba dai suna takama da gadon aiki ba, suna kuma ɗauka babu wanda ya kai su kaifin harshe da biro. Ni na faɗa miki, kin shige su ba ko kaɗan ba. Ke kaɗai ce wadda na sani za ki iya da su. Ni kam wallahi sun fi ƙarfina. Barista Kausar ta numfasa a hankali take faɗan. Amma wani irin kallo kike ganin babansu ahalan zai yi mini kuma da wace irin fuska zan tare shi da wannan rikitaccen al'amarin. Kada fa ki manta ko shekara ba mu gama rufewa a tsakaninmu da shari'a ba. Lami ta ja dogon tsaki tana faɗin sai me? Ai aiki ne kuma shi ya yarda miki. Ke kuma kika yi wa ƙasa alƙawarin kare talakawa 'yancinsu. Ko kin san shi kan sha alƙawari kaya ne? Bayan hakan ma wannan dama ce da Allah ya kawo miki a cikin ruwan sanyi yadda za ku rama cin mutunci da kuma wulaƙancin da familin Adamu suka yi muku. Bale na imani ba za su taɓa bari shari'ar nan ta yi nisa ba, za su nemi sulhu. Don kuwa idan har suka bari wannan shari'ar ta fito sunan gidansu ya ta san lalacewa ko shakka babu. Don haka ina baki shawara kada ma ki sake babansu ahalan ya ji labari. Ki shiga shari'a gadan-gadan in Allah ya so zan taimake ki. Ko da akan research ne. Da wannan maganganun Kausar ta amince za ta tsaya ma Hassu shari'a ba tare da ta yi nazarin abubuwan da suka faru a baya ba.
Bata yi kuma tunanin abin da zai iya faruwa can gaba ba. A yayin da barista Lami ta ci gaba da koda barista Kausar da faɗin, ke kaɗai ce na yadda za ki iya tsayawa tsayin daka a wurin fafutukar ƙwatar wa talakawa 'yancinsu tsakani da Allah. Ko a ina zan ba da shaidar ke ɗin mace ce tsayayya ƙwarai. Don hakan ki dage ki yi aiki tsakani da Allah, kada su Aminu su baki tsoro. Tun daga wannan ranar, daga Kausar, Lami har Hassu ba su da lokacin kansu. Ita dai Hassan ta da kufa da kai kukanta ga Allah na neman nasara, a yayin da kuma Kausar da Lami suka shirya yadda za su bullo ma shari'ar. Ana gobe taro da misalin karfe 2:30 a babban falon Kausar ɗin. Barista Lami ce ta duba Kausar a tsanake take faɗin. Jama'a masu sauraron mu a nan za mu dakata a yau a cikin wannan shirin, a cikin kuma wannan littafin na marubuciyar Asma'u Lamido. Sai ku tare mu a gobe idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Za ku sake jin mu a cikin ci gaban wannan shirin. Amma fa kada ku manta. A cikin kowane labari akwai darasi ga mai saurare. Da fatar mai saurare ka ƙaru. Sunana Rukayya Abdullahi Sabo daga nan gidan rediyon Garkuwa FM. Hikayar marubuta.